yanzu yan drug sun sa mana ido ta ko'ina. Wala da final zan je na karɓo. Me wannan kisha? Mama na gani tana sha da kawarta ka karɓi ka sha akwai daɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kin lalata jiyanki. Haka sa yau ɗinki kin yi asararta. Duk mutumin da ya ɗauki shaye-shaye abin yi a ƙarshe zai ƙare a ƙoda babu kyau, zuciya babu kyau, hunhu ya samu matsala, babu abin da shaye-shaye ke wa mutum face jefa shi cikin masifa da tashin hankali. A ƙarshe ko ka haukace ko kuma ka koma tsince-tsince. Al'umma maza da mata su guji shaye-shaye a jihar Kano da ma Najeriya ƙasa baki ɗaya. Wannan sako ne daga hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa.